kun ji maganar daga aikin kasge kenan. Domin wannan bai wuce komi ba face samfuri. Shi ne kasge harkar sa safaran kaya. Yakan ɗebi kaya daga wani gari ya kai zuwa wani gari. Isayar kana ya kama hanya ya juya ya dawo gida. To kamar dai yadda ya saba wata rana sai ya shiga mota ya tafi wani gari ya je sai da kaya. To a hanyarsa ta dawowa yana sakama da kudadensa kawai a cikin mota sai yan fashi suka tsaye sa. Kai kowa ya mutu da kowa ya fito ya kwace kowa kudi amma aka manta da kasgiyar 10-20. Shi dai kasge yana gefe yana ta kallo. Nan fashi ya gama kirga kudade ya kalli mutanensa ya ce musu. Kai an yi nasara ku zo mu fece. Da ya sassar masa yana cewa. Yalla bai kai ya ne babban yaya ni bayan ka bane dama wasu alfarma nake so babban yaya me ya kai. Budan bakin kasge sai ya ce. Da Allah taimaka min nake so kai to mun canji da waɗannan sabbin saboda gidana akwai biki ka ce me. Dama ba haushe ya ce duk yadda kai da jaki duk yadda kai da shi sai ya ci kara. To ayi kenan Allah sarki kasge.